idan na sa sunanka a jerin waɗanda za a ba wa kwangila me za ka ce game da haka? Zai zama abin alfahari a gare ni. Kai kuma ya kake gani? Ni bana da wata matsala da wannan harƙalla. Hakan yayi. Amma abin da nake dubawa shine mutanen ƙauyen da ke wajen za su yadda. Ai ba za su ki bayin labai da zaran yaya musu magana. Hakan ba shi nake bukata ba. Jira wai sai mun ji daga bakin mutane? Gaskiya ba haka ya kamata mu yi ba. To me zai hana bayan gwamnati da kanta? To gashi nan ka sa hannu. Ya naga an sa kudin aikin da zamu yi a matsayin miliyan 5,000. Wani abin fa daga mutane sun ga ba su fahimce shi ba, sai su gwada aisu ba su ma yarda da abin ba. Har hannun jarin ka zai kare da kaso mai tsoka. Wato kenan shi yasa gwamnati ta sai hannun jari a cikin harkar saboda za a tasu kudin da ya wuce kima. Kai ma za ka samu kaso mai tsoka. Saboda za a tasu kudin da ya wuce kima. To me yana haka da manta? Daga bakin sa nake soke wannan yarjejeniyar tamu. Fice mu daga